samaniya. Coronavirus cutar duniya. Almukaddiru kai ka kaddara cutan corona ta zagaye duniya. Coronavirus cutar duniya. Tallawa babu kai mana sauki ka kara da jama'ar Najeriya. Coronavirus cutar duniya. Ya gafara ka yi mana gafara duk zinuban da muka yi a duniya. Coronavirus cutar duniya. Gaskiya ce ba ƙarya ba ce. Don matakin kare kawunan mu don mu samu zama lau lafiya. Coronavirus COVID-19 ake kiranta a faɗin duniya. Coronavirus cutar duniya. Wannan cuta tana da sauri na yaduwa a ƙasashen duniya.